Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga rahotannin Albishir Media Services na safiyar yau Asabar 20 ga watan 7 shekarar 2024. Dan takarar shugaban kasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya ce dakatar da sanatocin da suka yi ma gwamnati gyara zai haifar da mulkin kama karya. Sanata Ali Indume ya ce ban yi nadamar kalabaina ba kuma ban karbi sabon kwamitin da aka bani ba don ni ba dan yawon bude ido bane ba. Gwamnatin Najeriya ta ci kamfanin Meta tare dala miliyan 220. Gamayyar kungiyoyin 'yan arewa sun baiwa shugaba Tinubu wa'adin mako guda akan ya kawo sauyi kan mawuyacin halin da al'umma ke ciki. Ministan yaɗa labaran Najeriya ya nemi matasan da ke shirin yin zanga-zanga su ƙara haƙuri. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya sake nanata kudirin shi na ba zai yi sulhu da 'yan ta'adda ba har sai in su suka ajiye makamai suka miƙa wuya.